wallahi abunda nika marmari dai in ga ranar auren ku kai da Hajara dan bullo. Aradu Allah rai shagali. A cikin gani da babban riga na zauna kusa ga ango. Salamu alaikum. Kai. Wa alaikum salam. Hajara ya gajiya? Lafiya lau. Ya lafiya lau Hajara ya gida? Lafiya lau. Ina dan fillo na. Kaga dan bullon kinan ki san kun ya gare? Dan fillo ka soyayya ya. Wallahi daidai. Ya kace ya kwana biyu. Lafiya. Na kamar yau baki annashuwa lafiya. Gaskiya. Ai ka san bullo an bata ganka ba maganan jin daɗi bane ita ne ta ganka. Akwai matsala. Ina shawara shage ne ta baki duk kasar ga. Yaron nan ne bisa ta wani ake ce gaskiya ya takura ma rayuwa ta. Na san duko. Na san duko bare. Ya ci na ba sa bashi. Ina nan ma zuwa yanzu ga. Aratu Allah in ya so wurin ga aratu Allah bane ya shishi. Wallahi sai na rance da Allah in dan nan ya iso wurin ga to sai dai a dauki wani. Ga yanan ma zuwa ga yanan. To ga yanan. Ka kuma nan da ya ga kashin murawa ba ka. Ni ka ba ni murawa ba ka nace. Kara ba sai ya ce kashin murawa ba ka. Kai ku kai dan ku tumi ne. Na rance da Allah in ba kai mai illa ba ni ba kai abu ta. Ku tsaya an raba muku gaddama ku tsaya. To alƙalayya. Ga zan ya gasa. Ga san ki ji shawa. Za ka gasa za a yi. Kullu hanna ga. Handa miyama Aradu Allah ba handa miyama. Hanna ga wata sanan kullu. Sharu za ta sa. Ina tukur wallahi gani nan. Na rage da Allah ka raba kanka da dan hilali. Sharu za ta ga. Har ga yi. Abin da za a yi a kan dare wallahi abin da za a yi Allah za a bude a shige a hito wallahi sai na shiga. Girman ka da arziki kai hakuri da yarinyan ka. Wallahi sai na shiga. A kullum. Sai na shiga wallahi mai. Ina kai kan ma abokin da kai ma. Wallahi abokin na sai haka za ka yi mai. Ni fuka shaga. Kai Allah ya zare ya mutu. abokina wallahi kullum haka za ka yi. mata wallahi ki kace musu gaddama kowa ki wace. A kashe su kutu ba a kashe ba su a kashe ba. a kashe a bari a yi. Ina zaki ladeji. Allahu akbar. Ni zan fara bugawa ka sai za ka fara bugawa. Ina ya ka kawo hili. ba ka ko iya ba yi ba da nan wai ta gaba ba. Ina wai ta ka tara gaba. Ka biya ni shi. Da kare. Gawa. Apollo. Ya. Haka. Aradu Allah bai faɗi ba. Ban ga komai bai ba dan bullo. Bari in shanja. To ai ku guda kai dan Bari bullo. bari in shanja. Bugu guda da matsala. Ina su kuɗin baka shawara. Ka yahe mu na ita dai mu kwasa mu ta mu. Aradu Allah bai Ya mai rai. tsaya yanzu da an buga. Ya mai. Shi bai faɗi ba. Yanzu a bashi. To. Na kula ka yahe mu Ina na. ganin To. ina Kai. A bari ya buga. Sai ni buba. Muhammadu Kimbai Yabo Batiri dan Ibrahim. Babba dan wawanta. Bai san dan kwarai ya Muhammadu Buba. Kwarai kai buga ni kai buga. Buga ni she. Ni mai shege illa. Kai buga ka so fito. Saboda su. Wayo buba. Buba na wayo buba. Na shiga uku. Buba na shiga uku. Buba na shiga uku. Na shiga uku buba na. Kada ba. Ina mai mota nan da tida ne. Buba ba mota ba ce sanda ce dan da. Sanda ce aboki na. gaskiya buba ka bugu. Na bugu wallahi buba ka bugu. Amma nan na shi dan kwaya ne